ya zauna wanda ya mutu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wai Allah ne. Mahaifin nawa za ku kashe? Yaya Audu ba ɓata lokaci, ya kamata mu sassara sa watsar da su waje. Wallahi ban san mahaifinka bane, dan girman Allah kai hakuri. Amma dai kai akwala munafikin Allah ne. Sau nawa muna dawowa daga sabogin mu na siyasa mu zo ya Audu mara ko ya Audu gida ga da baban sannan kace baka san gidansu bane munafiki. Ai ciki yake shigowa kuma kaga ba tare za mu shigo ba. Ƙarya ne. Dan girman Allah mai gida kai hakuri. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar. Yau ga rana Abdullahi. Ashe ina da kariya? Ina da kariya gabar da yamma? Abdullahi Allah ya maka albarka. Kwalliya? Walƙiya dai baba. Allah na gode maka. Allah na gode maka da Allah ka je min yaran nan. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Yau mun shiga uku mun ga tijara a gidan nan. Ai ba wani bane ya jawo mana, duk malam ne saboda san abin duniya. Duk wani fitina da bala'i da ya shigo cikin gidan nan kai ka jawo mana saboda san abin duniya. Inna lillahi wa inna. Haba walƙiya. Mun yi alƙawarin fa mun tuba. Ba za mu sake zubar da jini ba. To ai wannan hukunci ne akan makashinka. Ba kashe baba muka zo yi ba wallahi summa billahi. Ƙarya kake kashe ni kuka so ku yi. Yanzu zaka ce min baba ka ga ɗana nan halax malax ni na haife shi kuma yau zai mana rana akan ku. Gaskiya. Wallahi tallahi kun yi sa'a na tuba wajen zubar da jini. Amma kafudin ku da gunduwa za mu yi da kawunan ku. Ƙananan 'yan iska ne fa, yaran mu ne fa. Baba akwai igiya? Akwai igiya. A ba Yau an daure su. An daure su gaba daya. Barista. Sai oga. A karam kallo wallahi na bayar ai. Ku ɗauke su ku tafi da su police station. Okay. Kamun in zo zan zo sai mu ɗauki rahoto. Oh an gama a karam kallo. Mutanen banza ku tashi mu tafi. Tashi. Ku tashi. Tashi. Wannan. Ɗanina. Bulai. Kai da babban yaya. Yanzu zan je in rubuta rahoto. Sai gobe da safe mu haɗu. Mu je wajen manyan 'yan iskan nan. Kaman karfe nawa kenan? Kamar karfe 9. Saboda daga nan zan wuce Onitsha. Ba damuwa. Gaskiya ni ma fa ya kamata a ce an tafi da ni Onitsha nan. Baka da matsala in dai Onitsha ce. To shikenan ba damuwa. To, rike ni bari in shiga. To shikenan sai Allah ya kai mu. To. Audu ya aka yi kasan za su so? Baba, labari ɗaya daga cikinsu ya kira ni ya faɗa min. Ya tabbatar min da cewa ga wasu nan za su zo gidan nan su zo su yi ta'addanci. Ni kuma daga nan na kira walƙiya na ce mai ya shirya mana mutane wanda za mu taho nan da su saboda a zo a kare. Ya ce min a'a in dakata ma shi zai zo shi kaɗai. Ni kuma ganin cewa ya kamata a ce an zo da ni. Aiko Audu kun so ko makara dan da ba ku da sun kashe. Ai baba duk laifinka ne. Ba biyar da za a ce ni da sirikinka mun kau da idanmu daga kan kuɗin 'yan siyasa. Kai kuma a matsayinka na babba a ce idanka yana kan kuɗin 'yan siyasa. Dole a samu matsala. Kyauta suka ce sun baɗi. Baba, babu yadda za a yi ɗan siyasa ya ɗauki kuɗinsa ya baka ya ce kyauta ya baka ba tare da yana da wata manufa a rayuwarsa. Ko dai yana son ƙuri'arka, ko yana son jama'arka, ko dai yana son muryarka, ko dai imaninka. Saboda ɗan siyasa zai iya ɗaukan kuɗi ya baka saboda ya rusa imaninka. Zai iya ɗaukan kuɗi ya baka saboda ya baka ka je ka sha kayan maye ka bugu saboda ka je ka sassari mutane ka zubar. Zai iya baka kuɗinsa saboda ka je ka tayar da hankalin mutane su zaɓe su don dole. Za su iya baka kuɗinsu saboda duk al'ummar da za ku je ku kakkashe su rai ba a bakin komai yake a wurinsu ba. Wasu kuma ana amfani da su ne saboda a hau social media a je saboda a ɓata mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi. Ni dai Allah ya kare min ɗana daga kaidinsu. Mu ma ga baki ɗaya mu Allah ya mana katanga da su. Amin. Audu, don kuskure na yi kuskure. Amma a halin da muke ciki babu wanda za a fitar da kuɗi ya gan su marara. Ya ce ba zai karɓa ba duk tsufansa Abdullahi.
gashi da ka taba an taba ka yanzu gashi an tabo ki ta makara ne an fashe sha ana ga yaki tana ga ku baba ni zan Amdu kai wa ya Rasulullahi ka tafi mutanen nan dawowa za su yi baba babu wani abin da zai faru kuma insha Allah gobe zan koma amma kamun in tafi zan wa tufka hanci da kuɗi idan aka haɗa wani ya zo unguwan nan babu wanda zai zo kala dai ka tsaya din to Audu me zai tsaya yana nan ne san da ya karɓo kuɗin kai dai da kake da san duniya ya kwana ya maka me a bar mu kadai a gidan nan Rabi na miki alƙawari ummata da abin da zai taɓa lafiyarki wallahi sai dai raina ya fita ka tabbata Audu na tabbata Audu bari in je in same su yanzu Audu ni dai da ka zo mun kwana a gidan nan